Mutane da dama sun kalace kuce da ake afkon sun dauka wasa ne, sun ga wani dan wasa yana kwaikwayon tsayuwar wani mutum da ya tsaya cak kamar an sassaka shi da dutse, wasu su yi dariya, wasu kuma su ce raini ne kawai, amma ba su tsaya sun tambaye kansu me yasa wannan mutumin ke tsaye cak haka kawai ba, me yasa baya motsi, me yasa wannan tsayuwar kuma ke sa wasu su yi shiru, wasu kuma su ji zafi a zuciyarsu. Wannan ba wasa bane, wannan tsayuwar da kuke gani yana dauke da labari mai nauyi, labarin mutumin da aka zalunta, aka ci amanarsa, aka kashe shi saboda yake sayar da mutuncin kasarsa. Wannan tsayuwar tana kwaikwayon shugaba Patrice Lumumba. A yau zan kai ku inda labarin sa ya fara da kuma inda labarin sa ya kare da kuma dalilin da har yau ya ki mutu a zukatan al'umma. An haifi Patrice Lumumba a ranar 2 ga Yuli shekara ta 1925 a kasar Congo, lokacin da wannan kasar take karkashin mulkin Belgium. A wannan lokacin Congo ba kasa bace a idon Turawa, ma'adaniya ce kawai, lu'ulu'u, zinari, uranium, jan karfi, amma duk da haka mutane wannan kasar suna rayuwa ne kamar bayi. Ana dukansu, ana wulakanta su, ana hana su ilimi. Lumumba ya girma ya kalla wayannan abubuwan na faruwa a idanunsa, ya san cewa matsalar ba talauci bane, shiryen abu ne daga kasashen yamma. A shekara ta 1950 Lumumba sai ya fara magana da karfin murya, ba da bindiga ba amma da baki. Ya fara kiran Afirka ta tashi. A shekara ta 1958 ya kafa jam'iyyar MNC. Jam'iyyar ba ta wakiltar kabila daya, tana wakiltar mutanen Congo ne ga baki ɗayan su. Wannan ne fara tsoratar da Belgium, domin abin da Turawa suka fi tsoro shine Afirka mai haɗin kai. A ranar 30 ga Yuli shekara ta 1960 Congo ta samu yancin kai. Belgium ta yi tunanin za ta bar wannan kasar, amma kuma ta ci gaba da sarrafa wannan kasar a boye. A wannan ranar ne sarkin Belgium ya fito ya jawabi kan cewa wannan mulkin mallaka na da amfani kuma yake yabon su. Duniya ta yi tsammanin Lumumba zai shiru, amma sai ya fito sai ya faɗa gaskiya, ya faɗa azabar da aka sha, ya faɗa jini da aka zubar. Jawabinsa na wannan ranar shine sanadiyar mutuwarsa, amma ba nan take ba, daga wannan ranar. Da Lumumba ya zama prime minister sai ya ce arzikin Congo na 'yan Congo ne, ya ce ba zai bar Belgium ko kuma America su ji gaba da satan uranium ba, domin da shi aka yi amfani wajen kai hari Hiroshima, wanda ya sanadiyar mutuwan dubbanni mutane da basu ji ba basu gani ba a kasar Japan. Jin hakan America ta ji tsoro sosai. A lokacin Koldo duk wanda ya ce yanci ana zargin sa ne da zama dan ta'adda. CIA ta sanya Lumumba cikin jerin mutane da dole sai an kawar da su a duniya. A watan Satumba shekara ta 1960 shugaban kasa Kasavubu da goyon bayan Belgium da kuma America ya kori Lumumba. Sojoji karkashin Joseph Mobutu kuma sai suka kama shi. Majalisar Ɗinkin Duniya tana nan amma ta yi shiru. UN ta ce ba za ta tsoma baki ba. Wannan shiru da aka yi ya zama tamkar an yanke masa hukunci ne nan take. A ranar 17 ga Januwari shekara ta 1961 aka yi Patrice Lumumba katanga, anan ne aka dake shi, aka wulakanta shi, sannan daga bisani aka harbe shi. Abun da aka yi da gawarsa ya fi muni, aka narkar da gangan jikinsa da acid saboda kada a samu kabarinsa. Belgium ta sani, CIA ta sani, duk duniya ta sani, amma kowa ya shiru. Afirka kuma na kuka saboda ba su da murya. Shekaru da dama bayan haka, shekara ta 2001 Belgium ta amince da laifinta, amma amincewa ba ta dawo da rai. Amerika kuma bata taba neman afuwa ba. Mobutu, wanda ya taimaka wajen kisan Lumumba, ya yi mulki tsawon shekaru 32 yana cin dukiyar Congo tare da goyon bayan kasashen yamma. A yau shekaru sama da 60 bayan mutuwarsa sai aka ga wani mutum tsaye a filin Afcon, hannunsa a sama, bai ce ko da ufan ba, amma wannan tsayuwar nasa kawai tafi karfin jawabi. Lokacin da aka yi masa izgili, ba wai shi aka raina ba, Lumumba aka raina, Afirka aka raina. Lokacin da ya rushe da kuka bayan Congo ta fice daga wannan gasar, wannan kukan ba kukan kwallo bane, kukan tarihi ne, kukar gaskiya da aka binne. Patrice Lumumba ya mutu a shekara ta 1961, amma abun da ya tsaya akai har yau yana nan a zukatan mutanen Afirka. Arziki yana nan, amma bai kori talauci ba. Yanci a takarda, amma kuma iko a hannun wasu. Tambayar ta rage anan shine me yasa shugabanninmu da suka san wannan labarin ba sa kwaikwayonsa su kwatan ma kasashen su yancinta?